Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barka ne. Idan kai bako ne muna fata da ka danna mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa da damar wani shiri zai zo gare ka. To yau bidiyo dai tamu za ta dubi zuwa yanda mutum zai ƙirƙiri Appel na karya cikin wayar shi. Yanda mutum zai ƙirƙiri Appel na karya cikin wayar shi. Kuma har ma yi magana Appel ɗin har yayi magana ma. Kuna magana kai da shi yayi magana shi kai magana ya maïdama. Yawa tsari mu shiga da application ɗin nan mun rubuta muku gashi nan a cikin ekran mun rubuta muku suna application ɗin, bari mu shiga. Yawa kun ga zaɓuɓɓuka gasu nan guda 6 cikin application ɗin gasu nan. To za mu shiga wanga inda za mu ɗauko kuma an ga bin zaɓin ga biyu. Mutum ya shiga ya ɗauko sonori na wayar shi. In ya danna wancan wurin sonori ya ɗauko sonori na wayar shi. Wanga kuma ko na biyu. Shokon wanga na biyu in ka shiga shi ka ɗauko magana. Kamar magana da zai rinƙa maïdama haka ɗin. Application ɗin kamar aka ka ɗauka ce magana da za a rinƙa maïdama in kamar. Ita ma insha Allah mun ajiye muku ita a cikin channel ɗin kamun cikin gaji insha Allah, amma magana insha Allah. Yanzu muna neman dewa ga neman magana. Yawwa mun kusa kawowa gare ka. Yawwa ga ta nan ga ta nan mun ganta mun shiga yawwa. To bari nan wurin nan wurin in ka shiga nan wanga za ka shiga yawwa. Kun dai gane a dai shigo ku ɗauko sanarwar waya ko. To bari mu shiga ku gani yanda wanga yayi Appel ɗin nan. Bari mu shiga ku shi. Sai ku shigo. Bari mu ɗauka ku ji. Bari mu ɗauka ku ji na ɗan ɗan yadda za mu ɗauka magana. Bari mu ɗauka ku ji. Kun ji ko? Alaikum salam. Mai wayan nan yana kusa? Me wayan nan bai nan? Ba shi zan yi magana da shi ne. Bai nan. Kuna da jin magana ko? Ba shi gashi yana kusa ba shi da Allah. Bai nan da Allah malam bai nan. Na gaya ma ka ba shi da Allah ba wani kes bane ka ba shi muna shiri ne ni da shi. Kamar me waya bai Wannan nan? magana ita ce wadda aka Ka ba shi na ce ya yi ana dan yi. iska ne kai ko menene? Kai ne dan iska to kawai daga bugawa. Malam kai ko ba musulmi bane da Allah. Musulmi ne muna cikakken wa. Gidan kuma manya ko? Akwai. Menene? Na ce akwai. Ka san ko ba ki magana da kai ko? Ban sani. Lokaci bari mu tsira da Kai ina ganin kai dan iska ne. Kai ne dan iska. To ka gaya mashi in har ya mun haka ya mun walakanci. Amma ya ji tsoron gamuwa na da shi zan ci uban shi kuma kai ma in ka bari na gane ka zan ci ubanka. Tunda nayi ka bashi ka ji bashi. Kula da shi magana ko yana yi shi ma na yi mishi kula kuma shi ka gaya mai maganar tana wurin ne yan sanda DPO ya bada yan sanda za a nemo shi kuma kai da aka haɗa kai da kai ka hana mashi waya ka hana mai waya zan sallama a gidan ubanka zan ci ubanka zan gwada ma lalle. To kun shi wanga yan kon magana insha Allah ko mutum yana ma iya yin magana shi kamar haka sai ya hauda. To wassalam. Nan ne dai ƙarshen bidiyon mu. ku danna mana subscribe ku danna alamar ƙararrawa a wannan tashar ta mai albarka ta Mamman Nazir TV. Mun gode yan uwa.